Darasi na 15: koyar da artificial intelligence yadda zai kirkiri hotuna da bidiyoyi da kuma rubuce-rubuce, wanda ake ce masa generative AI. Generative AI nau'in AI ne da ake koyar da shi yadda zai kirkiri abubuwa daga bayanai, ma'ana data. Generative AI na iya kirkirar labarai, waƙoƙi, maƙala, hotuna, fuskoki, zane-zane, sautuka, bidiyo da lambar kwamfuta, ma'ana code. Ga misalan generative AI don rubutu, kamar Jasper AI yana rubuta tallace-tallace da labarai, kamar Google Gemini yana rubuta bayanai kai tsaye, kamar BART yana rubuta bayanai kai tsaye, kamar ChatGPT yana yin rubutu, yana yin fassara. Generative AI don hotuna da bidiyoyi, kamar DALL-E, kamar Midjourney, kamar Adobe Firefly, kamar Stable Diffusion. Na gode, mu haɗu a darasi na 16 wanda zai bambance mana tsakanin AI mai gane abu da kuma AI mai ƙirƙirar abu, ma'ana discriminative AI da kuma generative AI. Kar ku manta da follow da share da like.